Akwai wata rana da ni da abokina Abubakar, wannan life ne ya faru. Ya takura min sai na raka shi wajen budurwan shi. To, na ce mai ba damuwa mu je. Ana zuwa muka aika yaro ya je kira ta, tana fitowa. A ku ne ku shigo mana. Na ce a ba damuwa. Sai ya ce mu shiga. Muka shiga, muna shiga. Sai ga ta fito da kakarsu, kakar ta su gaisa. Ina wuni kaka, lafiya lau ya gajiya, lafiya lau. Ce a'a ku ne to ki nemo musu tabarma na shimfiɗa musu, aka shimfiɗa mana tabarma. Muka zauna. Sai ta ce mana bara ta je ta dawo. Da Allah mu jira ta. Wace to ba damuwa. Kawai sai muka zauna da mu da kakan muna ta hira, muna ta hira. Na ji na gaji, na tambaye shi Abubakar ya muce ne? Ya ce a mu ƙara jira, na yi shiru, na kasa dai haƙuri. Na ƙara ce mai da Allah mu wuce akwai abin da zan yi. Har kakar ta ji take cewa a kai ko ka jira mana yanzu za ta dawo, ta shiga makota ne ƙila tashin ta yi. Jim muka jira, na ƙara ƙyaran mai. Sai ya ce shikenan. Kaka bara mu ta ce za ku wuce ba ku bari ta dawo ba. Na ce wallahi akwai abin da za mu. To shikenan in ta zan gaya mata kun wuce. Muna fitowa. Kun sun maganta da wani saurayi suna ta soyayya. What? Yanzu idan kai ne me ya kamata ka yi?